cikin dare zan yi sallah ta cikin dare aljanna ta cikin dare roƙon mota ta cikin dare zan roƙo mata cikin dare zan yi sunna ta cikin dare roƙon mata ta cikin dare zan rubuta zakata insha Allah cikin dare aka je sata a gidana wai dan bana nan cikin dare suka yi satar kayana mai gida na nan ana faɗin in yo shirka sabona ni kan bana nan mace ina Allah shi ne gatana na san dai na nan ubangiji Allah ya hana sabona Qur'ani na nan idan ka yarda da Allah ba ka da kuna aljanna tana nan a rayuwa karfe shirka yayana mun rinka sallah dan samun